Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mala Habibu, wannan Africa TV muna roƙo Allah wanda suka kafa wannan TV da wanda suke aiki da Allah ya sa albarkan Amin, rayuwarsu. amin, amin. Su Abu Fahad da 'yan wansa wanda suke kula da wannan abu, Allah ya sa albarka rayuwarsu da ku baki daya da masu taimakawa. Amin, Isar da amin. sako a jini shi ke wanke zuciya al'umma su fahimci ubangijinsu. Jami'in magana abin da ya shafi tuyan na kasan France Na'am. cewa farkon revolution na juyi a jini kiristanci su suka yi, kuma suna da annu duk yakin da aka yi na Biafra. Duk France mulhidai ne. Libya masu suka canja waɗannan abu, mafi yawa suna da annu a ciki. Na'am. Muna kira abu taba macincin manzan Allah da suka yi, suna da kamfanuka a nan cikin akwai Total. Wayan su za a gansu musulmi na, amma ba sai kishin annan Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Duk musulmin da bashi da kishi annan Muhammadu, shi da dabba da suke. Wallahi shayin iman da manzan Allah, sha kaunaci manzan Allah. Wata na sai na Umar ya ce, ya Rasulallah ina son ka amma ban da kaina. Ya ce Umar har yanzu baka kaunace ni ba. Shi da ya ce ya Rasulallah na fi son ka fiye da kaina. Ya ce al'ana ya Umar. Shi ka zo ka biyu Total, kana biyin Total kar ka siyo mai Total, kaka mangan da fiyo. Duk hanya abin da ya shafi bature na France kara siye shi a nuna masu sun taba annabi, sun taba halittar Allah, sun taba shugaban talika wanda ya je alkarmi lauhi mafus. Abu Salma ta ibn Salma na daga cikin sahabbai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ana gasa tukune. Aka za ka gaya masa an maka haihuwa. Farkon haihuwa da ya samu kenan, wannan namiji kuma ka san da Laraba yake. Ya ce da kibiya kwaya daya in kara annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fi dan da na haifa. Mana kana gane zancen? An zo an gaya masa haihuwa farkon sa kenan. Salmatu bin Mulaka ce ya ce wallahi dan doki kibiya dan kara annabi Muhammad ya fi wannan haihuwan da aka gawo mu. Saboda jama'a bakake ku ganyen da al'umma musulmi suka tashi suna kare manzan Allah. Ai kokara gan cewa an guji duk auraren da Francis suke abin nan. Shi zaman lafiya malam. Dole ne 'yan siyasa da facin da shugaban kasa yake ciki da PDP da sauran da ba mu san su ba. Da jama'a al'umma ba abin da ya fi zaman lafiya. Wallahi. Zaman lafiyan nan shi zai samu dama mu nemi ilimi wanda shi ne kashi baya rayuwa. Zaman lafiya shi zai sa mu samu abin da zamu ci. Zaman lafiya shi zai samu ibada. Ba zaman lafiya ba zai yi ba. Mu hada kai mu kawar da wannan bala'in fitina na masu zuba da gini da barayi da masu sata dan adam da rigingimin duniya da yake akwai. In shugaban kasa ya yi abu ba daidai ba, akwai doka da ya sa a bi abu a sassare. Tsari na addini namu shi ne a masa nasiha, ba za a bar shi ba saboda shi ba masumi ba ne, ba wai baya laifi ba ne. A samu a gaya masa ko baya ji a ta nemi mai masa addu'a, a samu daidai da shi a yi. In kuma ba haka yake ba, a samu manya a nuna masa. Amma fito ana fashe-fashe, ana shiga hakkin mutane, ana sace-sace, ana zuwa ana cuci al'umma, ana kone-kone, a ce wannan shi ne zai kawo zaman lafiya. Kariya ne. Wala kariya ne. Shi sa muke so mu kira facin duk guda biyu. Mu ba mu da wani faci, mu malamai ɗaliban ilimi muna son mutum na gari ne hau mulki. Saboda haka ku yi hankuri, ku gyara tsakaninku na kawo kasan zaman lafiya. Na ji daɗi da aka samu shugabanni na da kamar janar na abin nan, janar na wanda ya taba mulki na da baban gida da su Basanjo da su Gawan da suka su Absalam masu zuwa zaman lafiya su zama da shugaban kasa su tsaya dan wansu ne, kuma sun gina abin da za su gani. Ma har akwai janarori masu albarka su janar na Gusau
duk irin waɗannan bayan Allah da suka hidima wannan kasa sai kokar a gan cewa an tattauna da su a mene zai kawo zaman lafiya kasa wannan shine rayuwar da Allah zai sa masa albarka. Kar a gan cewa shi Buhari ya kasa a ji daɗi a ce wai shi kenan abin da ya yi, wannan ba zai kawo ba. To wanda suke so su tadda fitina an gano su shine kan Kirista da suna da hankali su duba Sudan za su yi tuba. Malam Habib, ku kun zama Sudan kun ga abin da yake akwai. Yaki aka yi na zuba da gini yanzu an raba Sudan. Su turawan dai suka ce suna da mai a raba su. Yanzu yanda suke zuba da gina tsakanin su. Kun raba Nigeria su can kabilun da wanda suke can sai su da zuba da gini. Ba za su ci nasara ba. Kuma muna gaya su kan nafa. Mu musulmi ba ma jin tsoron su. Tun fa gidaje ne. Musulmi baya tsoron wani Kirista ko wani Bayahudi cewa zai iya masa wani abu. Su daina kariya su ringa doko dodorido su ringa nuna kasan turai cewa Boko Haram masu ma ake kashewa. Abinda Boko Haram ya ma musulmi kashe dudai ba yi maku daya ba. Ku daina kariya ku daina neman dajinin da kuɗi. Amma wallahi muna kiran ku so ku kawo zaman lafiya. In dai fitina ce kuke gan cewa za ku je turai su goyi bayan su ku tadda fitina kuna kone-kone kuna asara kuna fashe-fashe da abubuwan da za ku cuce mutane don shi Buhari musulmi ne ai mataimakin sa Kirista ne gaskiya sai ka ku yi ankura mu zama lafiya in ba za ku yi ba fa wallahi ba ma ji tsoron ku da abin da kuke wallahi ba ji tsoron ku miskar zarace wallahi in kuna da mahaukata mun fi ku mahaukata ku ci gaba ku gani sai ka muna roki Allah kowa aji kayan sa musamman Kirista arewa kun taimaki waɗannan da umarni su a yi wannan malam in an yanke kasan nan kudu za su dauke ku ne to saboda ka yi hankali kuma muna kira shi Buhari ji tsoron Allah ya rige sauraron yan wansa kuma an ba shi shawara ya amfani da shi kuma yi kokari nan arewa kagin bodan nan bude boda saboda shiga kaya ba shi kadi ba na girma muna fitar kaya al'umman da suka kira a nan Kano da kasuwanci Allah kawai ne sai a kafa yin da za a shigo a fita wanda za a samu wani abu arziki kuma a sa ido kuma matasan da suke son suka zabe shi ya kokari gan cewa ne mu hanya da za a yi kuma duba jami'o'i a dawo da jami'an nan ban taba gan kasan da za a yi wata 5 malam jami'a ba karatu ya kokari a sara wannan a gan cewa an ci gaba da karatu kuma gwamnonin ku tallafa ma shugaban kasa da shawarwari da abin da za ka zaman lafiya ya Allah muna roƙonka duk wanda zai kawo mana bala'i na rashin zafi a kasar nan Allah ga shiga kai kuma muna roƙo Allah fashe-fashen da yan wasu ka yi na kaya muna kira gwamnonin su rike amana manzana sallallahu alaihi wasallam wata nan gama sallah su ba malami irin zikirin da yake da yamma shan gani ya kasa yi shi tashi na sallaka mutane ana mamaki irin zikirin da yake da safin nan an karsa ya tashi da ya dawo sahabai suka ce me ya faru ya ce jiya aka bani gwal in ba da sadaka an ce ba da sadaka na manta ban bayar ba daga dare zuwa asuba an karsa ya tashi tun da bai ciyar da wannan sadakan da aka bashi bayar ba ina gan ya shiga haƙƙin talakawa annabi Muhammad sallallahu kudi aka bayi ba nan gwal aka kawo na zaka ko sadaka bayar da dare shi na ganin ya kwana da abun bai ciyar da shi ba saboda a ringa ajiye maganin sauro ba feshi ije lalace a siyo kayan gwamnati na talabijin da radio da kaya ilalace kamar wannan bala'in da ake ciki na soro yanzu feshi za a iya yi kasashen faransa nan da kasashen da ba su kai karfin Najeriya ba da Togo helicopter ne girgi ke feshi je ka asibiti yanzu ka ganyen da ake fama ku tsaya ku taimaka al'umma ku tosaya masu wallahi zaka je wani store duk maganin da aka tura da kasan waje a feshi ina na aji ko an kawo shi kwamfutoci da aka kawo a ringa koya yarshe ga duk lalace hankalin su ba nan yake ba wallahi Allah shi ya tambaye su annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gwal ya manta da asuba shi ya tashi ina sallaka mutane daga dare ko zuwa dare ko daya to an ba ku kaya ba wani jinkiri tun da Ramadan zuwa yanzu mutane sun ji jiki in shugaban kasa ya bayar matan a tausaya musu a yi da wuri mun ji
ba mu yadda a je a yi fasa wuri a teburi da wanda suka yi wannan ba daidai ba ne, haram ne, amma ku kuma ku tallafa maka zaman lafiya, ku taimake mu da zaman lafiya, duk abin da aka baku ku yi kokari ku yi da sauri shine zai kawo zaman lafiya. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kuma muna kira gwamnatin Arewa su ji tsoron Allah, wuraren da aka aji maganin tsoro na feshi, mutane al'umma suna cikin bala'i na tsoro, ai feshi akwai gidaje, akwai abin da za a iya yi, mutane suna mutuwa da malaria wannan halin da ake ciki, don su suna cikin sanyi, mutane wajen da su kone gagara, kuma Allah zai tambaye su. Allah ya ba mu iko yi, kuma shugabannin mu Allah ubangiji kama annunsu ka taimake su, ka shirya da su zuwa tafarki madaidaiciya, tarkawan kuma da wanda suke abu ba daidai ba, ya Allah ka shirya da su. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To mana Allah ya saka da alkhairi, masu kallon da fatan kun saurari nasiha da malam yayi, kuma Allah ya ba mu ikon aiki da su. Allah ya shirya da mu, Allah ya karfafi shugabannin mu, ya ba su ikon yi mana adalci. Ka kuma ta wannan shirin zuwa muku kai tsaye ne, za ku iya kira layin mabu ɗaya ke domin aiko da tambayoyinku, kuma Allah ya ba malam ikon amsa. Mana zan fi ansa tambayar da suka zo mana ta WhatsApp. Wanda take ce salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka malam da alkhairi. Ta ce malam, ya iddan matar da mijinta ya mutu ya bar ta da ciki, ya zai kasance? Haihuwanta Na'am. shine iddanta. Na'am. A ce mutum ya mutu da safin nan, matan ta haifi yamma, ta fito ciki ta kaba. Na'am. A ce mutum ya mutu yamma, Na'am. to sacin nan ta yi ciki, to za ta sai har wata 9. Na'am. ba za ta fita ciki ta kaba ba, shi ta haihu. Na'am. Haihuwan shine takabanta. Haka ne mutum ya saki matansa da safe zuwa yamma ta haihu, to idan ta kare. Na'am. Tana so ta aure ta je ta aure, ba komai. Na'am. To Allah saka alkhairi. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka zuwa Africa TV. Wane ne akan layi? Suleiman Tajiya da Malam Suleiman, da fatan ka cikin koshin lafiya. Ina cikin koshin lafiya. Malam Suleiman, tambaya yau guda uku ne ko guda ɗaya? Tambaya guda biyu. To bismillah. Tambaya ta farko shi ne hukuncin mutum ne ya girma da abu, sai ajiye mai abu zai zai a hannun karshe zai tafiya ne. Ka ce maimaita Malam Suleiman. Malam Suleiman maimaita. Kana ji? Na'am. Mutum ne ya siya abu a hannunka. Na'am. Sai ce ma ka ajiye mai abun. Na'am. Zai tafiya idan ya dawo zai karɓa abun da ya siya a hannunka. Na'am. Sai ka ɗau abin da kai cikin daki ka ajiye ta kulle shi kyau. Na'am. Lokacin da mutum ne ya karɓan abin nata, Na'am. ka buɗe ɗakin sai ka ga abin baya nan. Na'am. To shin za ka ji shi ne ko kuma shi ka dau asara? Na'am. Kai ba ka kulle abin da kyau. Na'am. Kayan amma sun fata. Na'am. Tambaya ta biyu kuma shi ne kamar yanzu a ce Kiristan an san dai za su wutar da su shiga ne. Na'am. To idan Kiristan guda biyu, ɗaya shi yana kyautata wa mutane, ɗaya Kiristan ɗin kuma shi barawa ne, kashi baka ne. Na'am. Zai an san wuta. To duka hukuncin wutar za ku wutar nasu zai zama ɗaya ne ko kuma abu wani sauƙi ne, inda wancan shi na kyautata wa mutane, amma wannan shi kuma kuka ne ko shi yake. Duka da mutu za su ga yake na a yan kamar shi ne. Suna ɗaya ne kuma kasan sauƙi a ciki. To za ka ji bayani insha Allah. Amma na karshe ne ban fahimci karshe ta. Zan mai bayani insha Allah. To mun gode Malam Suleiman, Allah saka alkhairi. Malam wanda take ce malam mijina ne ya sake ni saki ɗaya, daga baya ce ya mayar da auren. Ita kuma ta ce tana gidansu har yanzu wata 9 kenan. Tana gidansu ba kula da yake bata, ba wani kula tsakaninsu. Gidan wa? Gidan iyayenta. Ba mai da ita ba? Ya ce mai ta ma bata koma ba. Me dalili? Shi ne zamu ji insha Allah. Ya ce ba wani kula tsakaninsu da shi. Kuma